Na fahimta shi a cikin ƙauna ban iya komai ba. Na zata na kai girman da ba zai yiwu in faɗo ba. Yadda na ɗau soyayya ita ko ba haka taimin ba. Ba haka taimin ba. Wayyo duniya, samun mai sanka da gaske na gano ba ƙaramin aiki ne ba. Halin wasu 'yan adam gaske bai kyautu ba, ni na ɗauka soyayya ba yaƙi ne ba. Wani san kai ke a fili tamkar gaskiya, amma ku a zuciya kuɗi ke bi ba kai ba. In kamar zai sha da kai a gabanka idan ya zo, a bayanka wanne ke kauna ba kai ba. Sanadiyar yaudara yau na faɗa wuya, ban yi zaton zan faɗo a cikin halin ba. Ashe haka zaki min to da na sani, da ban fara san tun ranar farko ba. Da ki sanar da ni akwai wanda kuke soyayya da shi, ni da ban sake a zuciya. Yanzu me haka yo nisa da ni, kina ta faɗa mini mai ba za ki kula ni ba. Na saka san kirai ba ranar fitake, yanzu kice da ni in bar kyakan bai kyautu ba. So bisa gaskiya nake miki kin jiya, ban taɓa sawarai cewa ni zan bar ki ba. A dalilin san ki ne da na rike da gaskiya, nake zaune haka har yau ba wance ka ba. A rai sawa nake garke ki da gaskiya, tunanin dan nake ai ba za ki guje ni ba. Kullum zance nake na yi ta gaskiya, wadda iya wuya ai ba ta munta ni ba. Na ɗau duka zuciya na barwa gingiya, tunanin dan nake ai san fara rabuwa. Wata ran sai kin tuna da cewa kin yi so, amma har a yau baki taɓa yin tamkar ta ba. Wata ran za ki tuna kina da kin sani, kina wai mai yasa ba ma dai baki bar ni ba. Ki sani halin mutum tara bai cika goma ba, inda namiji ne ma bai bar ki ba. Ni ma da na sani da ban rike san ki ba, ka cikin balmin tabo wanda ba taɓa goguwa. Yariman waka ne ni dai addu'a nake, halaba ki miji na gaske wanda ba zai yada ki ba. Halaban mata ta gaske wadda ba ta manta ni ba. On the mix.